ya fashe da kuka bayan Janar Tiyani ya gano yana bawa ƙasar Faransa bayanan sirrikan ƙasar Nijar. Tun bayan sanda shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin wato Janar Abdurrahman Tiyani ya gano waɗannan muhimman bayanai, ya kai tsaye ba da umarnin a kashe wannan matashi. A yanzu haka dai shugaban sojojin ƙasar Nijar ya yi alkawari inda yake cewa tabbas kuwa ƙasar Faransa a harin da ta kai kwanakin baya kuma ta kashe mai sojoji guda 20 ba kowa ne sila ba face wannan matashi da yake ba da bayanan sirrikan ƙasar Nijar. A gefe kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Muhammad Bazoum an kai shi gaban kotu inda shugaba Bazoum yake cewa yana ga mai roƙon wannan kotu da ta yi mai afuwa da kuma duba a cikin wannan al'amari. Sai dai kuma Janar Tiyani ya ce tabbas inda wannan kotu ta ba Bazoum gaskiya to kai tsaye zai kashe Bazoum a wannan guri. Kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ita kuma take cewa in dai kuwa yayi kuskuren kashe Bazoum to fa za a gwabza yakin da ba taɓa yin sa ba a nahiyar Afirka. Domin kuwa jagoran ƙungiyar ECOWAS kuma Mr. Bola Ahmed Tinubu yana cewa tabbas in dai shugaban sojojin ƙasar Nijar ya kashe Bazoum sai tabbata ya taro wa kansa masifa da bala'i. Domin kuwa Nijar da inda aka yi a gama kabartu. Wannan sanarwa dai ta fito ne daga bakin shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS wato Mr. Bola Ahmed Tinubu. A gefe kuma Janar Abdurrahman Tiyani bayan ya gano sojan da yake bawa sojojin ƙasar Faransa bayanan sirrikan ƙasar Nijar, ya ce ba zai kashe wannan sojan ba kai tsaye sai ya gana masa azaba mai raɗaɗi, inda a yanzu haka ana can ana gana wannan sojan azaba mai raɗaɗi wacce kuwa mutane suka yi matuƙar jin tausayin wannan soja duba da irin yadda Janar Abdurrahman Tiyani yake gana masa wannan shahararriyar azaba. Masu sauraro a gefe kuma za ku je mu ɗauke da cikakken rahoton yadda shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya umarci sojojin ƙungiyar ECOWAS da cewa su yi shirin yaƙi a koda yaushe domin kuwa alƙalin da yake saurarar shari'ar Gawuna, alƙalin da yake saurarar shari'ar Bazoum da shugaban sojojin ƙasar Nijar yana gab da yanke hukunci. Kuma ya tabbata Bazoum za a ba gaskiya, wannan dalilin ne ma yasa shugaban sojojin ya yi alƙawari inda yake cewa da zarar alkali ya ba Bazoum gaskiya to shi fa a lokacin zai kashe Bazoum ɗin. Wannan dai mun samu sanarwa ce a jiya a lokacin da gidan BBC Hausa suka ziyarci Nijar kuma suke tattaunawa da shugaban sojojin. To masu sauraro kun ji dai cikakken rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari duka anan ne za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ka manta idan wannan ɗin ya kasance shine shigowa ka ta farko wannan channel ɗin da ka daure kai mana alamar subscribe sannan kai mana alamar ƙararrawa sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New tashar al'umma.